Wannan shine yanda wata yarinya ke haɗa shi da Yo Allah laifin daɗi ƙarewa. amma ga dukkanin alamu ta shiga cikin shiɗewa. Laifin daɗi ƙarewa. Aini nan sai na cika ledan nan tam kafin zan tashi daga nan gurara. Ina cika ledan nan zan je in saka a cikin akwatina in saka alif in kulle da na koma in buɗe abuna in dinga sha. Ni gaba ɗaya a garin nan ba in na wuce ko babu abin da zan yi kewan shi kamar esin nan saboda can zafi ake wuta ma ba samu ake yi ba. Yo Allah cika leda in wuce da ke wallahi sai na cika. Ina ga ko karamin akwatina ma zan ɗauko in cika shi, idan na cika shi sai in tafi da shi. Ledan nan ma bari ishe ni ba, bari in ɗauko akwatina. Wayyo Allah na, wallahi sha'awa nake ji. In ka san za ka iya yi su 10 mu haɗa a farko, in kuma ka san ba za ka iya ba ka danna ɗaya. Yanzu misali ka zo ka same ni a cikin jejin nan a haka, don Allah don annabi ka cire son zuciya. Me ya dace ka min a matsayinka na mai hankali? Wallahi sha'awa. Kai Allah ba na son in dinga nuna wa duniya ina da abu. To jama'a na kowa dai yana nuna gidan shi idan yana yi abu ko? Wala ba na son in dinga nuna duniya ina abu. Kai dai dage ne. Jama'a ni ma ga ɗan kan gona, jama'a ta ni da addu'a dai gashi nan dai mun fara abu. Amma kai haka ba su gidi suke shan wahala fura uba. Saka ɗan haska musu su gani. To ji aka gidan nan yi nisa fura uba. Ya na ga dai ciyawi dama haka suke yi. Haka ne ciyawi suke fitowa idan damuna. Na kai wata guda ban zo na duba gidan nan ba wallahi. Wallahi masu gini Allah suna shan wahala, na rantsi da girman Allah. Wannan kitchen din na ganshi dan kulan. Gaskiya masu gini suna shan wahala. Wallahi bana son dinga nuna duniya ina da abu, bana jin daɗin wannan kadi dage ne sai an nuna musu. Gashi nan. Allah sai ya riko ake cewa ko ne a cika rubutu ta yaba addu'a. Ana so a dinga nuna. Ana jin daɗi wallahi. Gashi a haska. Wallahi kiran kai. A yanzu wannan da kaɗan kika fura biyu? Wannan kafin a gama gini da za a sha wahala. Da kaɗan kika fura biyu? Sha bakar wahala. Wallahi. Ban sha haka haska min sun gani ai wallahi akwai wahala Allah gini wallahi ban taɓa sanin akwai wahala ba. So wannan ita ce GRA din su ummun mama. Lalle wa GRA saudi lalle ko GRA. Wallahi ana shan wahala masu. Nan ce GRA din su ummun mama. Karka haska can. Shi yasa an dinga ganin